Hukumar tace fina-finai tana dab da garkame jarumi Adam A. Zango. Ku biyo mu domin jin dalilinta na yin hakan. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu dai sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Kamar dai kullum, idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tasha ta mu albarka, ku danna mana subscribe kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Hukumar tace fina-finai ta bayyana cewa za ta garkame jarumi Adam A. Zango, ba kuma bane dalili face ya bayyana cewa zai zo kallon fim ɗin Mati a Zazzau. Kwatsam sai aka ji jarumin ya fasa zuwa saboda Ismail afakallahu yana harin zuwa garin. Jarumin ya buƙaci ya gana da masoyansa har ya musu wasu 'yan kyaututtuka, shi kuma Ismail afakallahu ya ce a faferen haka ba zai yiwu ba. Ismail afakallahu ya bayyana cewa wannan abu da jarumin zai yi event ne, don haka ya shiga wurin hukumar tace fina-finai. Don haka sai ya rubuto a rubuce, idan da yiwuwar yin hakan sai a kyale shi. To jama'a, anan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Kada ku manta da ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Ku danna like da comment domin jin ra'ayinku akan wannan shiri. Mun gode.